أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة؟ إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض، وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه؟ إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم، إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكاً هم ناسكوه، فلا ينازعنك في الأمر، وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم، وما للظالمين من نصير. وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر. نعم. يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل فأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار. النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين
الَّذِينَ آمَنُوا ارْكَعُوا وَاسْجُدُوا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَفَعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ كَذُبُودَا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي الى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من احوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الاحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اما بعد فيا حماة الاسلام وحراس العقيدة اخواني في الله واخواتي في الاسلام احييكم بالتحية الاسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya menene sunan wannan anguwar francophonie a kuma cikin wannan kasaitaccen birni na Niamey Malam Bahaushe yace ya mai. Ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya kara masa albarka. Wannan anguwa
Allah ya kara mata albarka. Ba manta ba kimanin shekara ɗaya da ya wuce mun zo wannan gari na Niyame, kuma muka zo wannan anguwa domin bude wannan masallaci na Juma'a. Masallaci na sunna. Masallaci na karantar da aqida. Masallaci da ake walakabi da Masjidun Nur. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga wanda ya tsaya tsayuwa ta daka wajen gina wannan masallaci, Alhaji Ali. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Amin. Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Amin. Da makwabtansa waɗanda suka tsaya suka yi duk abin da ya kamata su yi domin ganin an samu nasara, irin su Alhaji Sa'ad, irin su Alhaji Jibril, irin su Alhaji Zakariya, da abokan arziki irin su Alhaji Lawali Lazare da sauran yan uwa. Duka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Amin. Allah ya sa wannan aiki da suka yi ya zama sanadiyyar tafiye su aljanna ranar tashin alkiyama. Amin. Ba dogon wa'azi zan yi ba, malami na Sheikh Muhammad Umar ya gama wa'azi, amma duk da haka wa'azin mu na yau yana da take. Taken wa'azin mu na yau shine aljanna ga fasinja. Domin ga alama ba za a rasa masu son tafiya aljanna a wannan wurin ba. Akwai masu son zuwa aljanna? Na'am. Duk wanda tsakaninsa da Allah a lahira aljanna yake so bai san jahannama, mai daga hannu ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lallai aljanna za ta yi manya-manyan baki. Wani zai ce to yau ga malaman sunna sun zo za su yi rabon aljanna. Ba aljanna za mu raba ba. Ba aljanna za mu raba ba. Mai iya raba aljanna shi ne Allah. Allah shi yake raba me? Aljanna. Shi ne yake raba aljanna. Duk wanda ya ce bari ya baka aljanna, sunan shi ɗan damfara. Sunan shi ɗan 419. An taɓa yin wa'azi a wani gari, aka yi maganganu irin wannan. Wani tsohon mai kuɗi ya taso, ya ce shi ai maluma har sun saida mashi aljannar har ya biya. Har ga kile ɗin shi na aljanna an bashi tun daga nan an ce ya adana shi da kyau. Ya ciro wani tsohon kile duk ya yi tsatsa. Kawai an haɗa shi da kile an ce wai wannan shi ne, in ya je lahira aljanna ba sai ya sha wahala ba, sai ya buɗe kawai sai ya shiga. Sai ka ce hotel. Maluman sunna ba sa raba aljanna. Ba sa raba aljanna. Aljanna sai dai za su iya faɗa maka abinda za ka yi ka shiga aljanna. Sai dai za su karantar da kai abinda za ka aikata ka tafi ina aljanna. Ka tafi aljanna. Saboda haka yau in ka ga baka shiga aljanna ba, to laifinka ne. Amma za mu gaya maka abinda in ka rike sai ka shiga aljanna. Allah ka gafarta mana. Amin. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Amin. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai wahayi da ya saba lullube annabi, sai wahayi lullube shi. Idan ana yi wa annabi wahayi, annabi yakan sha wahala. Aisha radiyallahu anha, hadisi a Sahihul Bukhari, tace na taba ganin annabi ana masa wahayi a lokacin ana tsananin sanyi, amma kamin a gama wahayin zufa jibi gumi ya fara tsiyaya daga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar yace lokacin da aka fara yi manzon Allah wahayi, muka ga kamanninsa sun canja a wannan lokaci, yanayin da yake ciki ya canja. Muka tsaya muna kallon ikon Allah. Bayan wani lokaci an gama masa wahayi sai ya koma normal. Sayyidina Umar yace sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana addu'a, yana cewa Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tahinna wa atina wa la tuharrimna
wardana warda anna wansurna wala tansur alaina. Allahu akbar. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana addu'a. Bayan ya gama addu'a sai na Umar yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waye kalle mu yace yanzu nan aka saukan mun da ayoyi guda 10 duk wanda ya kiyaye su yayi aiki da su sunan shi dan aljanna. Allahu akbar. Kedan da muka ce za mu bada aljanna daga bakin wa wanda ya isa ya magana ne yayi, wanda ya kai ya fada ne ya fada, wanda duk ya mai babu irin shi, duk duniya ba irin shi, da za a tara mu gaba ɗaya ba mu kai daraja haƙorinsa kwara ɗaya tallin talba, shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ke bada garanti. Kada wani malami ya dau ya dora wani ya rike wani dogon cirbi kamar hanjin akuya yana wani susunkuye da kai yana ba matsala. Aljanna ce na gafarta maka ka zama dan aljanna. Kai kuma na kai da shugaban sakar karu ka ce ai an gama. Ga alarama mun taba zuwa da shi wa'azi Cote d'Ivoire, muka samu wani malami daga Nigeria ya je Abidjan ya tara yan bid'a. Bayan ya gama faɗa musu karamomin kakanninsa an cika sai raba taron biyu, yace daga nan zuwa nan na gafarta muku dukun zama yan aljanna, yace amma ku daga nan zuwa nan ku jira sai ran da na ƙara dawowa. Wai shikenan wai da kace an gafarta musu suka rinka tsalle suna muka an gama muka an gama, wayanda kuma aka ce sai an dawo suka rinka faduwa ƙasa suna kuka ana tare mutum ana yi hakuri abin rabo ne rabo ne rabo ne. Kai wani kato ya sha girki wai ce ya gafarta ma ka zama dan aljanna kuma ka yadda. Allah ka raba mu da jahilci. Amin. Wai daga nan shikenan wai shi dan aljanna ne. Wai wanda aka ce an gafarta musu ko sallah aka zo masallaci wasu wahai sun daidaita sahu ba, da an ce daidaita sahu mana sai ya ce oho saukin abin da ya mutun daga nan mun san matsayin mu. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam yace an sauka mun da wasu ayoyi duk wanda ya kiyaye su yayi aiki da su sunan shi dan aljanna, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah dan take sai karanta musu ayoyin farkon suratul mu'minun. Mai Allah madaukin sarki yace a larama bismillahir rahmanir rahim. Yawa dan gari qad aflahal mu'minun aha alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun والذين هم للزكاة فاعلون يوا والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون يوا أولئك هم الوارثون توكيمو الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Waɗannan ayoyi duk wanda ya kiyaye su zai tafi aljanna. Me aya ta farko tace alarama? Qad aflahal mu'minun. Allah sai buɗe ayar da wani irin uslubi. Allah ya ce qad aflahal mu'minun. Hakika mu'minai sun samu babban rabo. Mu'minai hakika sun samu babban rabo inji Allah. Wa ke fadin wannan magana? Allah da kansa ke cewa mu'mine sun rabauta. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Amin. Allahumma ja'alna minal muflihin. Amin. Allah ka sanya mu muna cikin masu imani masu samun wannan babban rabo. Amin. Me yasa Allah ya ce sun samu babban rabo? Saboda aljanna za su samu. Aljanna. Aljanna gidan dadi. Allah ka ba mu aljanna. Amin ya Allah.
Allah ka ba mu aljanna. Amin. Allah ka ba mu aljanna. Amin. Wato ita aljanna da ka shiga ba sauran matsala. Kenan. Ba tsananin zafi, ba sanyi, ba zazzabi, ba rashin lafiya, ba sallah, ba azumi, ba zuwa kasuwa, ba zuwa gona, ba kafinta, ba biro, ba talauci, ba rashin lafiya, ba wahala, ba noma, ba mataka tabaka haushi, ba duk wani abin da matsala ne daga ran da ka shiga aljanna an gama babu. Shi dan aljanna ko bacci bai yi saboda bacci yayi kama da mutuwa ba zai yi ba. Kuma shi dan aljanna ko kashi bai yi domin wahala ne. Fitsari bai yi domin wahala ne. Bai kaki bai fiace majina saboda duk wannan wahala ne da kazanta duk ba har ka dan aljanna bane wannan. Shi dan aljanna in ya shiga aljanna ba wata ibada da ake, ba sallah, ba azumi, ba inda shi dan aljanna da ya shiga aljanna shi shagali kawai yake banda shagali bai da aiki. Ya daga kuna kallo na Qur'ani ne ya fada yace inna ashabal jannati inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Allah yace inna ashabal jannati lalle yan aljanna al-yawma a yau ranar tashin alkiyama inji Allah fi shughulin cikin shagali suke inji Allah. Allahu akbar. Fi shughulin fakihun cikin shagali. Shi banda shagali bai da aiki. Shi yasa dan aljanna aikin sa uku ne. Aikin dan aljanna me? Uku ne. Abu na farko cin gasasshen naman aljanna. Abu na biyu kwankwadar giyar aljanna. Abu na uku yau ai kun gane inda na nufa. Allah ka sa mu na cike ya aljanna. Amin. Fi sidrin makhdud je ka cikin suratul waqi. Fi sidrin makhdud. Yawa. Wa dhillin mamdud wa dhalhin mamdud. Yayi dan gari. Wa dhillin mamdud. Sannan wa ma'in maskub. Sannan wa fakihatan katira. Ya ya. La maqdu wala mamnu'a. Akwai yan mata. Wa furushin marfu'a. Ya suke. Inna ansha'nahunna insha'a. Akwai bazawara. Wa ja'alnahunna abkara. Tana yaji. Urbana turaba. Wato in baka san yadda ake jin dadi ba wallahi duk wahala ake sha. Nan duniya duye da kai sai ka sha wuya. Ko akwai wanda bai shan wuya a duniya? Wallahi ba wanda bai shan wahala. Ko kai waye a duniya sai kai kanta? An san kanta? To ko kai waye sai kai kanta a duniya? Taura. To sai kai taura a nan duniya ko kai waye? In kai manomi ne kai ta ina? Kai ta hannu. In kai mahauci ne kana yawo da daron nama a kai kai kanta ina? Kai ta kai. Ko? In dan garuwa ne kana ratayo gare wani kai kanta ina? Ka fada. In kai dan cuwacuwa ne kullun kana yawo cikin gari maula kai kantar kafa. Wani zai ce to mayor da super pay da minister da su kuma saboda tsabar zama a biro za su yi kantar duwawu. Ita wake jin daɗi. Allah ya ce su yan aljanna fi sidirin suna cikin bishiyoyin magarya. Bishiyoyin saboda magarya a nan duniya baka ɗauke ta da muhimmanci ba, ka rena mata hankali. To in za a lissafa maka kayan daɗi na aljanna sai aka ce bari a fara da wanda ka rena. Ita magaryar lahira ba irin ta duniya ba ce. Mahdud. Allah ya ce ita ta lahira ba ta da kaya. Magaryar duniya tana da kaya ko ba ta da shi? To ba irin ta lahira ba ce. Magaryar duniya tsami take da shi. Ta lahira zaki cakwai cakwai. Ta duniya yan kanana kanana. Ta lahira bula bula. Ta duniya tauri. Ta lahira lubu lubu. Allahu akbar.
Allah ya ce wa talhin, akwai bishoyin ayaba a cikin aljanna. Me yasa aka ambaci ayaba cikin abincin duniya? Ayaba ce ta kama da abincin aljanna. Abincin duniya da ake ci, ayaba ita ta kama da abincin aljanna. Kun san me yasa banana ayaba ta kama da abincin aljanna? Saboda ita ayaba a yayin itace ba ta bata ciki. Ayaba yaro karami zai iya ci, babba zai ci, mace za ta ci, namiji zai ci, tsoho zai ci, mai haƙori zai ci, mara haƙori ko ba haka bane. Yanzu tsoho wanda ya tsufa duk haƙoransa sun zube, in ka bashi banana zai iya gutsura ko ba zai gutsura ba? In ba tsaro ba, dauko goro ba ka bashi ba, kai zai iya gurgura? Allah ya ce ita wannan ayaba mangud, wato ta yi dumbuje dumbuje, wato nonon ayabar za ka ga wani kan wani wani kan wani, yadda idan aka ciro shi abin gwanin ban sha'awa. Shi ne wa talhin mangud. Allah ya ce wa zillin, akwai wata iri inuwa aljanna, mamdud, wacce take a shimfiɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ka hau doki ka rinka gudu a cikin inuwar aljanna sai kai shekara 70 baka fita karkashin inuwar ba. Ina so ku ga mun akwai irin wannan inuwar a duniya? Yo, inuwar kofar gidanka da in rana ma ta kara gaba sai a ce to Alhaji dan Jummai a jata bar ma a kara gaba, in ba haka ba za a samu matsala. Allah ya ce akwai wa ma'in, akwai wani irin ruwa a aljanna. Shi ruwa aljanna yana da bambanci da na duniya. Shi na aljanna ma'uhu abyadu min al-laban wa ta'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyabu min al-misk man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Shi na aljanna yafi nono haske, yafi zuma zaki, yafi turaren almiski kanshi. In ka sha sau ɗaya baka ƙara jin kishin ruwa, sai dai ka sha dan marmari kaman yadda kake shan juice. Sai dai a sha da marmari. Allah ya ce kuma masku, mai yawan zubowa ne, ba wai diga yake ba, kwararowa yake, inji Allah madaukin sarki, shine masku. Sai Allah ya ce wa fake hatin, akwai yayan itatuwa. Yau kai mutumin Nijero sai yayan itatuwa ka sani, in an tsaya ana lissafa maka na aljanna ba za maka iya gane su ba. Sai Allah ya ce wa fake hatin da yayan itatuwa kasira masu yawa, in an tsaya za a ma lissafi kwakwalwarka sai ta toshe ba za ka iya ganewa ba. Wa faki hatin kasira. Kuma akwai bambanci tsakanin yayin itatuwan duniya da na lahira. Sula maqdu'atin, ba a samu lokacin da babu. Yayin itacen duniya akwai lokacin da ba a samu su. Kware kuwa. Akwai lokacin da zaka nemi mangoro a ce baka da hankali, wai ce maka yanzu mangoro yake yi. Na aljanna koyaushe yana yi. Wala mamnu'a, sannan ba za a hana ka ba a ce sai ka bada kuɗi. Na duniya ba. Sai ka bada kuɗi ko ba sai ka bada kuɗi ba? Je ka samu mai sayar da lemo da banana, ka buɗe leda a cika maka, ka juya ka kama hanya za ka tafi. Ya ce ala gafarta malam kuɗi, ka ce la maqdu'atin wala mamnu'a, ka gan bai sama da kai ya turmushe ba. Sai Allah ya ce wa furushin, akwai wasu shimfiɗu. Akwai shimfiɗu. Malamai suka ce larabawa suna kiran mace shimfiɗa. Larabawa suna kiran mace me? Shimfiɗa. Sai Allah ya ce marfu'a, waɗannan shimfiɗin maɗaukaka ne. Ma'ana akwai wasu ƴan mata masu tsada a cikin aljanna, inji Allah. Allah ya ce su waɗannan ƴan matan na aljanna, inna ansha'nahunna insha'a, mu muka ƙagi halittar su ƙagowa, they are specially and extraordinarily created. Halitta ce su ta musamman. Allah ya ce special haka muka halitta su, inji Allah. Yan matan aljanna kenan, ba irin ta duniya bace. Ba irin ta ina? Ba irin ta duniya bace. Ita saboda tsabar kenta, in ka kalle ta zaka ga yadda jini ke yawo a jikinta. Saboda tsabar kenta, in mijinta zai kwalliya, fuskar ta zai kalla ya kwalliya, ba sai ya kalli madubi ba, fuskar walƙiya take kamar madubi. Gashin kanta walƙiya yake, da za a kawo duniya hasken rana na iya dishewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwalin da take daurawa aka,
wannan dan gele da take dorawa akan ta mata aljanna da za a kawo duniya a sayar da dukiyar duniya ba za ta iya sayan gelan mata aljanna ba duk dukiyar duniya ba ta iya ba dukiyar Niger ba ba ta Nigeria ba ba ta America da England da France da Russia da Saudi duk dukiyar duniya ba su iya sayan gelan mata aljanna idan ba za a iya sayan gelan mata aljanna ba dan kwalin ba za a iya saye ba to za a iya sayan kan da kan da gelan wanne fi tsada to yi kasa kasa za a sai wuya inna ansha'ana hunna insha'a injala Allah yace da muka halice su faja'alna hunna abkara sai muka sanya su duka kowace budurwa ce ba bazawara ko dai aljanna kowace budurwa ce shi yasa matarka ta aljanna ko kai kwanciyar aure da ita kana gamawa sai ta sake komawa budurwa in ka sake dawowa kana kammalawa sai ta sake dawowa budurwa mata aljanna ke ita da take tsaf kyam haka take lafiya kalau shi yasa ko Brazil babu aljanna an san Brazil eh so tie abinda ake cewa rigar mama da mata ke sawa babu aljanna dan qur'ani cewa wa kawaiba ataraba je ka sursu wa kawaiba ataraba shehu malami suyudi yace ta ka'aba sadayuhunna su bai faduwa a tsaye ke kyam ba zai sunkuya ya kalli kasa ba a duniya haka ne ta sanna take amarya wata kila yana kyam amma in ta haifi yaya uku hudu biyar shida bakwai zai tsaya kyam ai dole aje a siyo rigar mama a kasuwa ko wajen sayarwa ma tun ana siyo numero 20 a dawo 25 30 40 wata nan sai an nemo tailor ya gwada ya dinka ta zuba a ciki Allah ya ce ba dan ƴan matan aljanna za su burge ka ba Allah ya ce uruman masu tsananin soyayyar bala'i ce ga mazajensu matarka ta aljanna tana son ka kamar ta mutu so na kololuwa shine son da mata aljanna ke wa mijinta aljanna ba irin ta Niger ba ce wacce zaka zo neman ta da aure kina so na ta ce to mutum zai ki mutum cutarka za ta ƙarya take ba gaskiya ta faɗa maka wai mutum zai ki mutum wala gaskiya ce uruban Allah ya ce a taraba sanan duka shekarunsa daya in kana da mata 100 a aljanna ba wacce ta girmi daya duka shekarunsu daya kamar an ja layi da rula shekarunsu daidai ne mustawiyatun fi sin kai Allah ka sa muna cikin masu zuwa wannan wuri Allah ramma dan leka cikin suratul rahman ka dan tsakalo mana muje da qur'ani ya describing yadda ƴan matan aljanna suke Allah ya ce fihinna qasiratu darfi fihinna qasiratu darfi lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan tambaye su fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban cigaba ka annahunna liyaqutu wal marjan tambaye fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban sallaka gaba sai ce fihinna khairatun hisan fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban ya suke hurun maqsuratun fil khiyam fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban yikarin bayani lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan kai ka jota idan siffantawa sai qur'ani kai Allah ka kai mu aljanna amin Allahumma ja'alna min ahli aljanna Allah yace fihinna qasiratut tarfi a gidan aljanna ƴan aljanna an tanada musu wasu ƴan mata qasiratul tarfi masu takaita kallon su banda mijin su ba wanda suke kallo ita mijin ta kai take kallo
mata duniya ma haka take ta kalli dan garuwa ta kalli mai a chaba ta kalli mai dan kunne ta kalli ita mijinta kadai shi ne kasiratul tarf duk duniya banda mijinta ba mai burge ta duk duniya banda mijinta ba mai bata shawa duk duniya babu wanda ya kai ta kalle shi in ba mai gida ba amma kai da kun zauna sai ta kura maka ido tana maka kallon soyayya kuma annabi yace duk sanda ta zauna da mijinta a aljanna za ta rinka rera masa waka soyayya ne waka bege da soyayya da kauna za ta rinka rera masa saboda tsabar zakin muryarta da zai iya mutuwa dan dadi da ya mutu Allahu akbar kasiratul barfi Allah yace bayan wannan matarka ta aljanna ƴan matan aljanna Allah yace lam yadamis hunna insun qablahum wala jan kamin mijinta na aljanna ba wani mutum ko aljani da ya taba taba ta ko mutum ko aljani ba wanda ya taba taba ta kamin mijinta ko mutum ko aljani babu ta duniya ba akwai wanda suka taba taba ko babu ko mutum ko aljan ba wanda ya taba taba ta wato sabuwar kida ce yanzu aka kera ta ko kamfani bata bari ba eh da kasan sabuwar mota an kera sabuwar mota a kamfani ba ma fito ta daga kamfani ba balle wani ya taba balle wani ya hawo babu yanzu na newly produced Allah ka gafarta mana Allah yace kai da me za a kwatanta maka su kama iya fahimta ne Allah yace ka annahunnal yaqutu wal marjan idan ka kalle su yadda suke sheki suna walqiya za ka dauka yaqutu ne da marjan saboda bala'in kansu inji Allah a can gaba sai Allah yace fihin khairatun hisan Allah ya tara dawa yan aljanna mata da suka hada siffa biyu na farko khairatun they are good suna da kyawawan halaye da kyakkyawar dabi'a da kyakkyawar mu'amala sannan hisan ga kyan bala'i matar duniya da wuya ta hada wannan biyu ko in tai kyau da yawa to da wuya tai da'a da yawa matar duniya ta san kyakkyawa ce ita kallar gari ayin kai wasa ta rancewa za ta kai saurara ka ji ni fa yau in na fita daga gidan nan dubu suna waje suna jira to menene zaka bata mun lokaci ita matar duniya in tai kyau da yawa to wajen biyayya sai ka hada da hakuri in ka ganta da biyayyar bala'i kuma to wata kila wajen kyau din da nan ma kuma akwai inda za a dai dan maleji maleji kada to amma su matan aljanna sun hada kyau da me da kuma kyakkyawan hali mata za su ce to mun kuma me aka tana da mana wata mata ta ce Allah gafarta malam kullun ya guce an tana da wa ƴan aljanna matan altun me aka tana da mu ba ko su samari da aka tana da mana a can mata ku saurara ku ji ita mace a rayuwarta abu uku take bukata abu nawa take bukata ita mace in ta samu abu uku a rayuwarta bata da matsala shi yasa Allah a aljanna ya tara da mata abu guda uku bayan sauran ni'imomi na aljanna Allah ya kara mata abubuwa guda uku domin su ne babbar bukatarta ko a nan duniya kuma mace in ta samu wayannan abubuwa guda uku ita bata da matsala ba kun ga mata suna da kishi ba sa so a musu kishiya ba to mace in ta samu abubuwa guda uku ko kishiya ma bata fada da kishiya kishiya bata ma cikin aljannarta wasu abubuwa ne guda uku ita mace a rayuwarta abinda take so idan mata 100 sun taru ya zama ita kadai ake kallo tafi kowa kyau na'am ƙarya nake ita mace abinda take so ko mata sun kai 1000 ya zama taron su gaba ɗaya ba mai kyanta abu na farko da take so kenan mai gida ya yarda duniya ba mata da take ta kyau
shi yasa ake so kullun ka rinka danye bakin matarka, ka rinka dan zuga ta kadan haka. Ina fata fahimci wannan. Ka rinka dan yi me ko ba kyakkyawa ce sosai ba, rinka dan zuga ta haka nan kuna zanu kuna tadi ka kura mata ido. Tace baban dan ladi, yana ka zura min ido haka, baka taba gani ba sai yau. Kace wallahi godiya kai nake wa Allah madaukakin sarki da Allah ya bani kyakkyawar mata irin ki. Ni ban yadda a cikin garin Yamai din nan akwai wacce ta kai kikewa. Tace ka cika zolaya ƙarya take a cikin ranta ta ji dadi ko bata ji dadi ba? Saboda haka ya bata wasa ta. Malam Abdulrahman Hussein an gane karatu a wasa hajiya sosai a gida. Fada mata duk Yamai ta za ta ji dadi ko za ta ji dadi ba? So matar duniya wacce ta bi Allah a nan duniya ta je aljanna, duk yan matan da ke cikin aljanna ta fi su kyau. Ko yan mata nawa za dukkan sunan da aka siffanta ta fi su kyau. Yanzu kana da mata hudu, ɗaya kyakkyawa sosai, ta san ta yi musu nisa a kyau saboda tsabar ken da take da shi, ka fi son ta fiye da kowa. Ta damu da kishiyoyi ta yi faɗa da su, babu abin da ya dame ta. Abu na biyu da mace take so, idan mata sun kai dubu ya zama babu wacce ta kai ta ado. Babu wacce ta kai ta ado, babu wacce ta kai ta kwalliya, ba wacce ta sa kaya mai tsada kamanta. To matarka ta aljanna an tanada mata kayan ado da kayan kwalliya mai tsada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace zinariyar da ƴan matan aljanna ke kwalliya da su a kowane sa'a ɗaya tana canja kala sau 80. A kowace sa'a ɗaya akwai irin wannan zinariyar a nan duniya? Babu. Allah ya tanada miki irin wannan zinariya a aljanna. Abu na uku, mace abin da take so, ko mata hudu kake da su, to ya zama ita ce mowa, sauran su ne me bora. Ita ta fi matsayi a wajenka. Kishiyarta ko anguwa za ta je, in tana so ka amince da wuri ta biyo ta wajenta, ce yaya, ki tambaya mun shi, ina so in je in gaida ya Pendo, kin san in kika mashi magana yana saurara. Sai a ba matsala, bari zan masa magana, an gama ke dai ki shirya rayuwar shi, kike so ki tafi ran Laraba, ji ki ci gaba da shiri, babu matsala. Yanzu ita wannan tana da matsala a gidan miji. To haka wacce ta bi Allah a nan duniya ta je lahira, Allah ya bata aljanna. Idan Allah ya hada ta da mijinta a gidan aljanna, duk sauran matan aljanna ita ce shugabansu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da Allah ya tanada wa matar da ta yi imani bayan ya hada ta da mijinta a gidan aljanna. Allah ka hada mu da matayenmu a gidan aljanna. Wannan ne dalilin da yasa Allah madaukin sarki ce kad aflahal mu'minun. Hakika mu'minai sun samu me? Sun samu babban rabo. Suwa ake cewa mu'minai? Malamai suka ce baka zama mu'mini sai ka cika rukunan imani da ake da su guda shida. Wasu ne rukunan imani da ake da su guda shida? Sai ka yi imani da Allah, sai ka yi imani da manzon Allah, manzannin Allah, sai ka yi imani da mala'ikun Allah, sai ka yi imani da littafan da Allah ya saukar, sai ka yi imani da ranar tashin alkiyama, sai ka yi imani da kaddara mai daɗi ko marar daɗi. Waɗannan rukunai na imani guda shida dole sai ka yi imani da su kamin ka zama cikin masu imani da Allah ya ce kad aflahal mu'minun. Ina aka samo su a cikin alqur'ani mai girma, alaramma alqur'ani mai girma yake cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi, ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Allah ya ce man yakfur billahi, wanda ya kafir cewa Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar ƙarshe, ranar tashin alkiyama. Allah ya ce faqad dalla, wannan ya bata dalalan ba'ida, bata mai nisa, domin ya kafir cewa rukunan imani. Mun samu rukunan imani guda nawa a cikin wannan ayar? Guda biyar. Laysal birru an tuwallu wujuhakum, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal magribi walakin al birru man amana billahi
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبي أكتشي ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين من سامركم نيماني غدانوا غدابير أشكي من آية zaku ga duk sanda aka zo sai aka kawo guda biyar akwai guda daya shine imani da kaddara shi ba tare da wayannan aka hada su ba shi Allah ya ambace shi a wurare daban-daban a cikin alqur'ani mai girma daga irin wayannan wurare Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar aha wa ma amruna illa كلمهم بالبصر ألم نخلقكم من ماء مهين ألم نخلقكم من ماء مهين وجعلناه في قرار مكين زوا يوشي إلى قدر معلوم أكوي قدر قدرنا فنعم القادرون جيكا عذاب سنة الله في الذين خلوا من قبل سنة الله في الذين خلوا من قبل أكوي قدر وكان أمر الله قدرا مقدورا جيكا تكين سورة واتو عينه تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا مجيكما الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك توكازو وخلق كل شيء فقدره تقديرا جيكا سورة أها فلبث سنين في أهل مدينة فلبث سنين في أهل مدينة ثم جئت على قدر يا موسى جيكا تكين سورة الهجري وإن من شيء إلا إننا خزائنه وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم جيكا سورة الرعد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وما تغيض الأرحام وما تزداد توكازو دانغالي وكل شيء عنده بمقدار kenan wayannan ayoyin da sauran ayoyi irin su dake Qur'ani mai girma su kuma sun ambaci me sun ambaci kaddara to idan kai imani da wayannan abubuwa guda shida to a lokacin ne ka zama cikin qadi aflahal mu'minun allahumma ja'alna minal mu'minin Allah ramma fara ba mu sifar masu imani alladhina hum fi salatihim khashi'un kuna son tafiya aljanna na'am to wallahi ga aiki mai wahala masu imanin nan da zasu tafi aljanna Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'una sune wadanda a cikin sallar su suna yin kushu'i suna yin kushu'i a cikin me salatihim ya ku bayin Allah kushu'i shine ran sallah duk sallar da bata da kushu'i sunan ta matattar sallah tambaya anan gurin me yake cewa kushu'i malamai suka ce kushu'i ya kasu kashi biyu akwai kushu'i na gabai akwai kushu'i na zuciya baka zama cikin allazina hum fi salatihim khashi'una sai idan kayi kushu'i na gabai kuma kayi kushu'i na zuciya ya ake kushu'i na gabai yayin da kake sallah a ga ka nazu ka daidaitu baka soshe soshe kusa akwai wanda bai tashi soshe soshe sai ya fara sallah in yana zaune haka lahiya kalau amma da ya kabar harama sai shedan ya zo sai ya kwarzane shi a nan gurin sai ya kwarzane shi a kiya wannan sallah tana da kushu'i ba ta da kushu'i wannan shedan ne kawai yake wasa da ka yayin da suke sallah za su fuskanci alqibla su kalli inda suke sujada ba sa waiwayawa ba sa me waiwaye a cikin sallah yana daga abin da yake rusa kushu'i na gabai a cikin sallah abin da ake bukata yayin da za ka yi sallah ya zama alqibla kyam kake kallo a daidai wannan lokaci gabanka a natse kana kallon ina kana kallon alqibla
wayyo kaje kasuwa kaga yadda ake sallah. Akwai dan kasuwan da wallahi yana sallah yana ciniki, sallah yake fa a ce alhaji nawa nawa Allahu akbar, wai sallah yake kuma ciniki yake, wai har ayi ciniki har a nemi ragi har yayi ragi a bashi kudi ya daga shimfiɗa ya saka ya dauko canji ya kirga ya bada duk sallah yake bai gama ba. Wace irin sallah ce wannan? An gane me ake ce kushu'i na gabbai? Malamai suka ce to kushu'i na gabbai bai kai wahalar kushu'i na zuciya ba, kushu'i na zuciya ya fi wahala fiye da kushu'i na gabbai. Me ake ce kushu'i na zuciya? Yayin da kai ka bar harama ka karkada zuciyarka baka kara tuna duniya banda Allah da lahira da sallar da kake ba abin da kake tunani har ka gama sallar, wannan shine kushu'i na zuciya. Malamai suka ce kushu'i na zuciya shi yake sa a samu kushu'i na gabbai. Daya daga cikin magabata ya ga wani yana sallah yana ta soshe soshe sai ya ce law khashi'at qalbu hadha la khashi'at jawarihi, da a ce zuciyar wannan ta yi kushu'i da gabbansa sun yi kushu'i. Rashin kushu'in gabbai alama ne na ba a samu kushu'in zuciya ba. Sai malamai suka ce amma abin da ya fi komai hatsari yana daga alama na munafurci a ganka da kushu'i na gabbai amma ba kushu'i na zuciya, alama ne na kai munafiki ne. Kaga mutum ya zo zai sallah ya kabbarta ya dora dama akan hagu ya lankwashe kai kamar imani na diga, amma can cikin zuciyarsa ba sallar yake tunani ba, zuciyarsa na kasuwa, zuciyarsa na wajen neman kuɗi. Kai watakila ma a daidai lokacin yana tunanin ya zai kulla wa mutane sharri, amma kuma ya yi kabbara ya yi haka ya lankwashe. Munafiki ne irin wannan mutum. Kun gane karatu? Allah ka ba mu ikon kushu'i a cikin sallah. Shedan ba zai taɓa yadda ya baka ka samu kushu'i a sallah ba. Da ka zo za ka yi sallah yaƙi ne jajawur tsakaninka da shedan, saboda shedan ya san sallar da aka yi da kushu'i Allah kaɗai ya sallah da ta. To duk yadda zai ya ɓata maka kushu'i a sallah domin ladar sallar kai ya ragu ko ya rushe gaba ɗaya sai ya yi. Wani mutum ya taɓa zuwa ya samu Abu Hanifa ya ce Allah gafarta malam na shiga bala'i. Abu Hanifa ya ce me ya faru? Ya ce kuɗi na aje. Kun san da babu banki ko? Idan za ka aje kuɗi sai ka samu tukunya ta ƙasa sai ka zuba kuɗin a ciki sai ka maida marfin tukunyar ka rufe sai ka je ka tona rami sai ka binne. Ita tukunyar ƙasa tana iya shekara 50 bata lalace ba. To yayi irin wannan ajiya kuɗi mai yawa tsotsai sai ya hau kanshi sai ya manta inda ya binne kuɗin. Sai ran da ya tashi ɗauko kuɗi ya manta ina ya aje su, hankalinsa ya tashi ya rasa inda zai shiga. Sai je samu Imam Abu Hanifa ya ce kaji halin da nake ciki, ka taimaka min da addu'a ya zan in gane kuɗina. Imam Abu Hanifa ya ce a kana so ka tuno inda ka binne? Ya ce ba matsala. Ya ce in Allah ya kai mu da daddare ka tashi ka yi sallah raka'a goma, duk raka'a biyu ka yi tahiya ka yi sallama, raka'a biyu ka yi tahiya ka yi sallama, in ka gama ka yi wutiri da raka'a uku. Ya zama raka'a nawa? Goma sha uku. Ya ce za ka tuno inda ka binne kuɗinka? Ya ce na gode Allah gafarta malam. Ya kama hanya zai tafi sai Imam Abu Hanifa ya sake kiran shi ya ce akwai sharadi. Ya ce menene sharadin? Ya ce yayin da kake sallar nan ka tabbatar banda Allah baka tuna kowa ba, iya sallar ka kake ta ka tuna wani abu na duniya. Mutumin ya ce ba matsala za mu je mu iya kokari. Dare na yi mutumin ya alwala ya fuskanci alƙibla ya kabbara harama ya fara sallah. Shedan ya kawo mashi wannan tunani ya tare, shedan ya kawo mashi wannan tunani ya ƙeda ya toshe sallarsa kawai yake tunani sai Ubangiji. Shedan ya cuso masa ya yi raka'a ta farko da ƙyar ya taso raka'a ta biyu. Kai can da shedan ya ga zai gama raka'a biyu bai tuna kowa ba sai Allah, sai shedan ya tuno masa inda ya binne kuɗin shi. Kun san me ya faru? Ha walfaru da gaggautawa fararu farilla ne. Da ya samu ya kai wannan raka'a ya ɗauki magirbi ya je tono kuɗi shi ya kwana yana kirgawa yana yi wa Allah godiya. Washe gari ya zo ya samu Imam Abu Hanifa ya ce aka rama kallana ga abu mamaki. Ya ce me ya faru? Ya ce ayi shawara nan da ka bar ta yi amfani. Ya ce da na je ina sallah
na tattare duk tunanin da yazo in kawo da shi kawai sai na tuno inda kudi na yake Imam Abu Hanifa yace sai kai kaka yace sai ne kaka fa banda ne na dai karisa dai ita wannan rak'ar na tafi na tuno kaya na sai Imam Abu Hanifa da shi yace da shi saurara ka ji shedan na dana wa tarko na san ko kai ka manta inda ka binne kudi shedan ya san inda ka binne kudi amma mugu ne haka nan kawai ba zai tuna maka ba amma idan yaga zaka yi sallah baka tuna kowa ba sai Allah da cikakken kushuyi domin ya hana ka samun ladar da zaka samu yana iya tuno maka inda ka binne kudinka yace to me ya hana ka karasa sauraron rakawoyin ko dan godiya ga Allah ba mutum yace to Allah kai mu dare ma kadisa ba dai zuwa kwaso kudi da wannan shi zai nuna maka aiki jajawur da ke gabanka idan zaka yi sallah wanda zai ce to menene mafita ga shawarwari da malamai suka bayar idan kana so ka samu kushu'i a sallah abu na farko ka yawaita addu'an neman taimakon Allah akan shedan wannan ka rike ta iya rayuwar ka kai ta yi an gane wannan abu na biyu yayin da ka zo za ka yi kabbara ka fara sallah to ka tuno a zuciya ka fa shedan zai zo yanzu ya ce sai ya kawo sallah dan taka matsala ka ce shedan na san kana kusa kuma za ka ga tsiya ba zan tuna kowa ba sai Allah a sallata to duk gogurmayar da shedan zai yi ba zai tafi da kai gaba daya ba ko ya tafi da kai za ka dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa mutane za su yi sallah su gama wani rabin sallar ya samu wani ɗaya bisa uku na sallar ya samu akwai wanda ɗaya bisa goma na sallar ya samu a ƙarƙashin wannan hadisin sai Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a Madarijus Salikin sai yake cewa yayin da kai kabbara za ka yi sallah Allah zai turo mala'iku masu rubuta maka lada amma ba su za su rubuta ba Allah ne zai rinka cewa ku rubuta mashi lada yayin da sallar ka kake tunawa sai Allah ya ce mala'iku ku ta rubuta mai lada sallah yake sai su yi ta rubutawa can sai ka tuno amaryarka sai Allah ya ce mala'iku ku daina rubutawa yanzu tunanin amaryarsa yake ba sallah yake ba sai ka tuno wanda kake bi bashi ko yake binka ko wani kaya da za a kawo ko wani business da ka kulla sai Allah ya ce mala'iku ku dakata yanzu ba sallah yake ba sai san da hankalinka ya kara dawowa kan sallah sai Allah ya ce mala'iku to ku ci gaba da rubutawa ya dawo sallah yake shi yasa mutane in suka yi sallah wani zai samu kai wani ma wata kilan yayin rashin sa'a ya samu zero da akwai wani tunda ya shiga sallah har ya fita sallah bai tuna Allah ba akwai masallacin da akai sallar la'asar raka'a nawa akai sallar la'asar raka'a uku akai sallama duk masallacin ba wanda ya gane sai bayan yin sallama an fara Allahumma anta salamu minka salam liman ya shiru yace jama'a sallar nan hinaga kaman ta kare da wuri sai ladan ya motsa yace ni ma dai sallar nan naga ta kare da wuri sai wani mamu ya ce ni ma kin gingiris in yi magana kuma dai to da ni ma dai ya yawa sai aka ce a ittifaki raka uku ne a karo raka daya ya sujudar baɗi amma san da aka yi rafka nawar kan masallacin ba wanda ya gane akwai wanda ana zaman tafiya ya ciro kalkuleto an san kalkuleto kawai sai ya ciro kalkuleto ya fara danna danna wani lissafin katan katan na omo da ya ciniki a kasuwa yanzu wannan ya zaka dauki sallarsa Allah ka ba mu ikon yin kushu'i a cikin sallah sannan daga abin da yake taimakawa kushu'i a sallah akwai cika sahu akwai cika me in ku zo yin sahu ku cika sahu ya cika sosai in kuka bar kafa nan shedan zai rinka kukkurdawa yana zagayawa yana muku wasa da sallah ya hana ku kushu'i a sallah daga abin da ke kara taimakawa kushu'i a sallah akwai du'aul istifta akwai me du'aul istifta wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar tana da sigogi da yawa ka samu siga ɗaya ingantacciya ka haddace yayin da kai kabbara harama kamin ka fara karatun suratul fatiha a lokacin ake karanta ta tana daga cikin abin da ke ƙara taimakawa mutum ya samu kushu'i a cikin sallah Allah ka ba mu ikon samun kushu'i a cikin sallah to shi yasa Allah ya ce kad aflahal mu'minuna sai ya ce alladhina hum fi salatihim kashi'un sai Allah ya ce mai a gaba larama walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun sai Allah ya ce walladhina hum ba kuna son tafiya aljanna ba Allah ya ce to masu tafiya aljanna adal lagawi mu'ridun suna kauda kai daga lagawu
ba abin da ya hada su da lagawo inji Allah wallazina la yashhaduna zura wallazina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama Allah yana fadin bayin sa na kwarai yace ba sa shaida zur a sannan idan suka samu inda ake lagawo ba za su tsaya ba za su wuce suna masu mutunci ba za su tsaya wurin ba kai Allah ran matsallaka wa idza sami'u lagawa aradu anhu wa idza sami'u lagawa aradu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum aha salamun alaykum la nabtagil jahili wa idza sami'u lagawa da sun ji lagawu aradu anhu za su kauda kai daga lagawu tambaya annan menene lagawu menene lagawu waka shata lagawu dan kwairo lagawu dan maraya tabar mani choge Michael Jackson Don Williams 50 Cent Shakira Beyonce Mariah Carey Celine Dion Bob Marley yan wasan kwaikwayo zi aflam mariyaro kai kwallon kafa Arsenal Manchester United Barcelona Madrid Chelsea Bena Kai Lega wannan ba ta kara yawa Kwallon gora Kwallon table Sunuka Kai lagawu lagawu dandalin soyayya lagawu kai lagawu tana da fadi sosai Allah ka zare mu daga lagawu amma sai wanda Allah ba dauki sarki ya tsare yanzu ku kalli abin tausayi malam mata sai ka je dakin ta ba karatun qur'ani sai waƙoƙin yan wasan kwaikwayo wallahi akwai wuce in ana san sa waƙoƙin yawa san kwaikwayo har kuka take kuka fa sai ka ce ana karatun qur'ani ashe ya kike kuka ta ce waƙar tausayi take bani a lokacin da ibrahim ya nemi hadiza a cikin wasan kwaikwayo ne na mujadala aka hana shi to shine sai ya mafarki a cikin mafarki ka ji wai sakarci wai waƙar ma a wasan kwaikwayo ma a mafarki aka yi ta wa ba ta da kuka ƴaƴanta ba su da lokacin sauraron Qur'ani sai wayannan wake-wake ita kuma ta haddace ana yi tana bi amma fa ta yi Qur'ani ba tana dan wake a silba yaya zan ci shi ne na jin kunya dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaya-ɗaya ala rama mu je gaba wallazina hum lizzakati fa'ilun kuna san tafiya aljanna kai ku ce allahu akbar ga sifan masu tafiya aljanna ta gaba wallazina hum lizzakati da wadannan wayanda lizzakati dangane da zakka fa'iluna suna aikatawa idan Allah ya ba su dukiya suna ba da me suna fidda zakka kai masu kudin Niger a fidda zakka a fidda me a fidda zakka rashin fidda zakka bala'i ne ga al'umma kuma bala'i ne ga ƙasa masu kudin ahlus sunna na Afirka rinka cire zakka kuma idan za ku cire zakka ku cire yadda aka ce ayi kun san zakka ma ciwaciwa ake mata abinda ake bukata masu arziki sun fidda zakka
ai amfani da zakar a kori talauci daga cikin al'umma musulmai. Zaka a taimaka wa talakawa, talakawa su yi kasuwa, su ma watakila Allah ya sa albarka wata ran su rinka cirewa. To akwai wanda sai shekara guda bai gama zakar shi ba, ko kasuwa zai fita, wannan aljihun kudin shi ne, wannan aljihun kudin zaka ne. Idan yazo ka zo da gudu ka bude mashi mota, shikenan sai dan zura hannu, sai dauko jaka dai sai ya baka, sai kai ta godiya, kudin zakar shi ne. Idan an kawo mai itace ka kama aka sauke, ya dan ciro ya baka, kudin zakar ne. Ya ku bayin Allah, idan za ku fidda zaka, ku rinka tuntuban maluman sunna su gaya muku ya Allah ya ce a sarrafa zaka domin ta zama ta yi albarka a cikin al'umma. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da ramma, wallazina hum li furujihim hafizun. Babban magana, wai dan sanda ya ga gawar soja, dan sanda ya ga gawar soja ya ce babban magana. Ana san tafiya aljanna? Allah ya ce masu tafiya aljanna wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu ba sa zina. Suna kiyaye farjojinsu ba sa me? Wallahi karka yadda kana mazinaci kuma ka ce aljanna kake son zuwa. ‘Yan aljanna siffan masu imani da Allah ya ce sun samu babban rabo. Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, ya je ya zina Allah ya sawwaka, ya je ya zina Allah ya kiyaye, ba zai yadda da wannan ba. Ku kalli yadda zina ta fantsama cikin al'umma. Ya zina take cikin jama'a? Ruwan dare. Sai wanda Allah ya zane. Matashi yana samun kuɗi, saifa tana shigo mashi ba ƙaƙƙautawa, bai zina sai wanda Allah ya zane. Sai wanda Allah ya zane. Zina cikin al'umma bala'i ne, zina musifa ce. Daga lokacin da ka je kai zina, ka jefa al'umma cikin bala'i. Ita zina bala'o'in da ba sa kirguwa. Ka san dalili? Farko dai ka ci amanar Allah, domin Allah ya ce ka kai. Na biyu ka ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce ka kai. Na uku ka ci amanar iyayenka, za su yi bakin ciki a ce sun haifi mazinaci. Na hudu ka ci amanar ‘ya’yanka, sunan ubansu mazinaci. Na biyar ka ci amanar matarka, ga matarka ta halal ka je ka yi zina. Duk wanda ya je ya yi zina, in ya dawo zai iya kwanciyar aure da matarsa? Ba zai iya ba, saboda ya je ya yi zina. Shi yasa duk inda mazinaci yake kuma sai ya zama makareci, kuma ƙaryar biyu zai yi. Ita wacce zai zina da ita sai ya mata ƙarya, sannan in ya dawo wajen matarshi sai ya mata ƙarya. Yawo zina ya san ya dawo matarsa za ta buƙace shi, kuma ya san ya riga ya gama da ƙarfinsa a can. To kan hanya kamin ya dawo sai ya bi ta shagon sai da magani, he sai Panadol kawai, da ya shigo cikin gida kawai sai ya haɗa fuska sai ya zauna ya haka. Ta ce lafiya? Ya ce kaina, ciwo yake daidai goshin nan kamar zai fashe. Ƙarya yake kawai da ɗan Panadol ɗin shi. Allah sarki, baiwar Allah ta ɗauka da gaske yake. Tana tausaya mashi, tana ta addu'a. To a sayo maganin shi, ai da shi na taho kan hanya, don na san irin wannan tsananin ciwon kai in ya ta sani gaba, sai dan ciro paracetamol ɗin shi ko Panadol. Ita kuma har da zuwa ta kawo mashi ruwa kawai ya sha. Ta ce ai sai kai kokari kai bacci. Ita ce mai kokarin lullube shi, ta koma ta kwanta tana ta addu'a, Allah ka bashi sauki Allah. Ita bata san ya ciwo amanar ta ne, yanzu bacci yake so ya sha shagalin shi ba. Bala'i zina. Bala'i na gaba shi maniyin da kaje ka zuba wa waccan, da da matarka ka yi jima'in, watakila Allah ya kaddara samun ciki, watakila limamin juma'a ne da za a haifa wannan maniyin, mani halittar limamin juma'a ne, ko wani alarama gangaran wanda zai rinka kwalo aya kamar alarama na su rugwandu, ko wani mai wa'azi, ko wani liman da zai je masallacin juma'a yana kuduba, yana caji kamar Imam Abdullahi Umar.
ka dauki mani mai tsada irin wannan ka je ka zuba cikin shadda ka cuce mu Allah ya isa ko bai cutar da al'umma ba waye san me za a haiwa kawai ka je ka zuba a cikin farcin wata kaza ma shaddar kasuwa kowa ma na iya tsugunawa a kai wai wani irin bala'i ne ya same ka wai baka san mata ka tahi wannan da kake gani kyau ba kai da Allah ya baka mata mai sa hijabi wannan hijabin da mata ke sawa kun san amfani shi hijabi yana da zafi ko bai da zafi wannan tiririn shi yake sa jikin mace ya laushi jikinta ya sumul sumul very soft and smooth matar da ke barin jikinta a waje rana ta daka iska ta hura sanyi ya hura jikinta fatar ta tauri take yi tayi kaushi kaushi kaman fatar kadangare wannan yan walƙe walƙe da ka gani an yi overdose na vaseline ne man shafawa talabta da yawa da za ka kama kafa kaman ka kama azara amma ka ba matarka ta aure matarka ta sunna ka je ka kama hotel kai da dole ka zama dan wuta ba kai zina ba idan kai kiss da matar da ba taka ba sai an gurza labban bakinka akan wutar jahannama ranar tashin alkiyama Allah ka tsare al'umman musulmai da fadawa daga cikin zina Allah ka tsare al'umman mu Allah ka tsare ta bisa wannan ne Allah ya ce walladhina hum lifurujihim hafizun sune waɗanda suke kiyaye farjojinsu kana iya zuwa wajen zina ka je ka dauko HIV tsida kanjamau lahira salamu alaikum matarka ta sunna tana gida bata ji ba bata gani ba ka zo ka sa mata yanzu sunanka bai kisan kai sannan ku saurara ku ci matasa akwai wani bala'i da kuke fadawa matasa kukan tashi daga nan Niger ko daga Nigeria irin Sokoto irin Zamfara irin Kebbi irin Kano sai ku tafi wata duniya neman kuɗi ko mutum ya tashi daga nan Niger sai ya tafi Lagos ko ya tafi Abidjan ko ya tafi Kotono ko ya tafi Lome ko ya tafi Akara a tarihin duniya duk garin da ke bakin ruwa nan aka fi banna idan aka fi banna duk garin da ke bakin ruwa an fi banna da iya shege a wurin shi yasa kaga waɗanda aka halakar da su domin kamun kibi ranar Asabar a ina suke a bakin ruwa suke Fir'auna da Annabi Musa za su bar garin sai da suka tsallaka ina sai da suka tsallaka ruwa duk garin da ke bakin ruwa an fi iya shege a wurin shi yasa idan ka je Lagos ƙara ka je Isra'ila to idan ka bar Lagos ka ƙara sa Kwatano to bala'in da za ka gani a Katano ya kusa ninka na Lagos idan ka bar Kwatano ka wuce Lome ga alarama Nasiru Gandu akwai sanda muke wucewa wasu na zina akan yashi a gefen hanya saboda bala'i idan ka bar nan shiga Akara to ƙarisa Abidjan daga nan sai dai a ƙarisa wajen Yajuju wa Majuju to sai ku tashi daga nan da sunan kun tafi neman kuɗi sai ku bar matan ku a gida ya ba matar sa ina a gida sai ya je wata shida o ha shekara wani sai ya bar matar shi a nan ya je shekara ɗaya shekara biyu shekara biyar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai shi ya tafi neman kuɗi ka je Abidjan inda in ka bi titi ko ina mata ne tsirara ba irin wacce babu da baka da fara da doguwa da gajera da siririya da jinjina baba da wankan tarwada da wankan kwado da wankan kurungu da ko ina ga su da tsirara wata da dan fatari wata da dan wando ya dame ta wata da dan wani sikir an tsaga ta baya wata da dan gajeren wando wata da riga shara-shara kuma ka ban matarka nan kana can kuma kana samun kuɗi wata shidda baka dawo ba shekara guda baka dawo ba wai ba zan tambaya kai wali ne kana matashi ga sha'awa a jikinka duk inda ka zagaya mata kuma na sayarwa ya za a yi ba kai zina ba sai ya je ya buɗe zina fafa banda zina bai da aikin yi da ɗan wata biyu wata uku sai ɗan haɗo 'yan kuɗi
kudin jaka 250 sai turo mata su kuma nan gida ana wallahi kokari ne da shi bini bini zai dan kullo wani abu ya turo ai dan ladi akwai kokari ba a san me dan ladi yake yi a can ba sai ya je ya murkushe yayan arna ita da mazina ba laifi bane ita uwar ta mazina aka yi aka haife ta ita mazina be matsalar zai da su a wajen su sai ya je ya dangwalo cutar kanjamau ya fara dan zazzabe zazzabe da dan tari tari sai a ce to a tattaro shi a dawo da shi gida kuma sai a tattaro shi sai a kawo muku kamin ku ankara ya kashe kansa ya kashe baiwar Allah bata ji ba bata gani ba matasa da kuke tafiya neman kudi wurare ku ji tsoron Allah in ka je kai wata uku dawo ka leka matarka in aka dai juyen bakin mai aka yi service kuma sai a sake komawa idan ba haka ba sai ka fada cikin halaka Allah ya ce na kwarai yan aljanna ba sa zina in kaga sun biya bukatar sha'awa illa ala azwajihim illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin Allah ya ce illa ala azwajihim sai dai bisa matayen su aw ma malakat aymanuhum ko kuyangin su abinda hannun su na dama ya mallaka wanda ya je biya bukatar sa ta sha'awa da matarsa ko kuyan gasa Allah ya ce fa innahum ghayru malumin wa innam ba a zargin su inji Allah fa man ibtaga wara zalika fa ulaika hum al'adu duk wanda ya je nemi wata mata ba matarsa ba ba kuyan gasa ba Allah ya ce wannan ya zama dan ta'adda ya tsallake iyaka Allah karka ban mu shiga cikin wannan layi wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un kuna san tafiya aljanna sai ya zama za ku yi rike amana amanar kudi ko amanar mace ko amanar magana in aka baka ka rike babban bala'in al'umma yanzu ka ga mutane da kokarin addini amma ba su da amana kowa kana ba shi kudi sai da Allah ya kun san inda hatsarin yake bala'in har ya fara shigowa har cikin maluma da jagororin addini har cikin maluma da jagororin addini ya fara shigowa amana wallahi ba ta tashi tuna maka asiri sai ka hausi radi idan aka baka amana a nan duniya ka ci amana ba ta tare ka sai ka hawo kan siradi yana lilo amana ta tare ka tace a lokacin za a yi bala'i sai ta tunkudo ka fado wutar jahannama in aka baka amana kwandalan mutane karkata ba amanan mace karkata ba ko magana aka fada maka aka ce amana ji tsoron Allah rike karka yadda ka taba Allah ka ba mu iko rike amana daga sanda al'umma ta zama bata da amana ta gama lalacewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamin kiyama ta tsaya sai ya zama masu amana nuna su ake ana a anguwa kaza akwai wani mai amana ne a anguwa kaza akwai wani yana da amana to sauran fa sauran ina amana take sannan maluma ku ya kamata ku fi kowa nuna tarbiyyar amana jagororin addini ku ya kamata ku fi kowa rike amana al'umma Allah wannan nauyi da ka dora mana Allah ka bamu iko rikewa Allah ka bamu iko rike amanar wannan al'umma da ka dora mana jagoranci sai Allah ya ce mai gaba alarama wa ahadihim ra'un sannan kuma suna cika alƙawari mu yanzu ba mai saba alƙawari shine ƙwararren dan siyasa tun ma rasar da zai alƙawarin ƙarya yake ya san ba zai cika ba akwai wanda ya je wani gari kamfen na siyasa ya ce jama'a idan kuka zaɓe ni zan muku famfan fura yanzu tsakani da Allah wannan zai iya cikawa ƙarya yake tun farko yanzu zaka je ka samu mutum da wata bukata ya ce ba matsala ba matsala sai ɗauko diyari yana dubawa ya ce ka dawo ranar Laraba bai ce ka dawo ranar Laraba ba sai da yasa ranar Laraba zai tafi tawa sannan ya ce ka so wai shine kwararren ke ana rama karanta mana aya ta gaba wallazina hum ala salawatihim yuhafizun Allah yace wallazina hum da wadannan wayanda ala salawatihim yuhafizun suna kiyaye sallolin su ba su bari sallah ta wuce ba su bari a Najeriya an taba gaya mun wani kwararren dan boko kwararren ma'aikacin gwamnati wai shin yana aiki a biro wai yana da diyari a san diyari me yake cewa diyari littafin da zaka rinka rubuta zan yi abu kaza ranan kaza sai ka shigar ran kaza
Agenda. To yana da agenda. Kun san amfanin agenda? Agenda din shi wai rubuta sallolin da bai yi ba. Wai dan yana aiki a office aiki yayi mai yawa sallar azhar ta yi bai da lokaci sai ya dauko biro wai shi kwararren ma'aikacin gwamnati ne. Sai ya rubuta. On Tuesday 17 February 2015 I was too busy special assignments and engagements so I missed zuhur prayer sai recording waya shiga wai ranar talata sha kaza ga watan fabrairu wai aiki ya mai yawa office bai samu damar yin sallar azhar ba saboda haka ya shiga kai ya manta idan lasar ta zo mun bai da aiki aiki ya mai yawa sai ya shiga haka zai ta shigarwa sai a kwanakin sati sanda ba aiki asabar da lahadi sai ya zo gida sai ya alwala sai ya shimfida darduma ta sallah sai ya dauko ajanda din shi sai ya dauko tabarau din shi sai ya sa a ido dan ya rinka ganin abin sosai sai ya dauko biro sai ya rinka bi ran kaza ban samu yin sallar azhar ba wai saboda shi kwararren ma'aikaci ne sai ya sa biro sai ya dan ja layi domin kada ya tsallake ya zama an samu kuskure wai a ranar ne zai salloli na bai samu damar yin su ba a wannan sati da muna magana sai aka ce ai wannan ma mai kokari ne mai menene wai shi ma mai kokari ne daga ran da ka bar sallah kwara ɗaya baka yi bata da gangan sai an maka rijista a kofar wutar jahannama Allah ka ba mu ikon kiyaye waɗannan amin sai Allah ya ce mai gaba larama ulaika hum alwarisun Allah ya ce waɗannan su ne masu samun gado su ne masu yin babban gado me za su gada allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun Allah ya ce allazina yarisuna alfirdaus waɗannan su ne za su gaji aljanna firdaus a ranar tashin alkiyama Allah ya ce hum fiha khalidun in sun shiga za su dawama permanently in ji Allah walau annahum fa'alu ma yu'azuna walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa shadda tathbita ne Allah zai musu in sun aiki da wazi Allah ta'anahum min ladunna ajran azima ne Allah zai kara musu da shi صراطا مستقيما كتابه مس كتابه مس وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا وارضنا وارض عنا وانصرنا ولا تنصر علينا وكلنا ومعنا ولا تكن علينا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتينا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم إلى الجنة مأوانا ومثوانا ومصيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عافنا في أبداننا وعافنا في أسمائنا وعافنا في أبصارنا لا إله إلا أنت اللهم إنا نعوذ بك من الفقر اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والكفر ونعوذ بك من عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مريضا إلا شفيتا ولا دائيا إلا أجبتا ولا ممتهنا إلا أنجحتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا عزوبا إلا زوجتا ولا دائيا إلا أجبتا ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرتا ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين